da soyayyarki, in dai baki ba na jin kiran kowa ne. Na zama kurma a so da soyayyarka, in dai ba kai ba ni jin kiran kowa ye. Labari yau na zo na furta miki, soyayya ce ta ja na har bariki, ta kai ni ta baro ni ta mun riƙi, ta canza yanayi kamar ɗan riƙi, ƙarshe sai kika zo kika canza rayuwa. Labarin so da kauna a barwa masoya, sai na ji naka tumkar na je na yi gayya, zuciya sai na ɗan dake na yi siyayya, na zamto mai ba mu kulawa a masoya, har muka zamto baro babu kalar mu na shaida. Zo ki rike ni, kar ki sake ni, in kika bar ni za ni yi rauni. Ni ma zo ka rike ni, kar ka sake ni, in ka sake ni za na yi rauni. Ke na fi kauna zan rike ki amana, za na aje ki cikin gida mai kima, na baki kulawa abinci kici da nama, wanda ya kalle ki za na zamto kurma, za na bige shi akan ki na zam kurma. Ni ma kai na fi kauna zan rike ka amana, za na tsugunna cikin gidan kan zauna, in baka kulawa abinci kacci da nama, wacce ta kalle ka za na zamto kurma, za na bige ta akan ka na zam kurma, kurma, kurma. Na zama kurma a so da soyayyar ki, In dai ba kai ba ni jin kiran kowa ye. ke nake wa kallo dubu masoyiyata, ko za a jera mata dubu kin musirata, da kyandiri da ta kuci ce sahibata, ganin ki ya fi miliyan dubu sarauniyata, kina da ke ku babu makeup zinariyata. Kurma kai kake kira na sagaita, fama ba na yi a so ko ko wahalta, hidima kai kake yi mun baka da keta, kurma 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 kai ne nan a raina. Me za ki siya min? Masa za na siya ma, Can za ki faɗa min? doya za na siya ma, Ki can za ki faɗa a min? gurasa za na siya ma. A bani bukata ne dai amshi furen kauna. Ni so da bazinta sahibi karkamin keta. Na zama kurma a so da soyayyar ki. In dai ba kai ba ni